Gashi ya kama ni ba zato ba tsammani so ya kamar raina. So gamo na jini ne gashi ya kama ni ba zato ba tsammani so ya kamar raina. Na riga na yi nisa a kira na bazan amsa ba indai akan kauna ne dole ai sarawa. Kida ka ki ji zance da san kini na amince kin zama jini na jikina sunan ki bai gogewa akan kina zama gwazo in a san ki zan kara kwazo indai akan soyayya ne ni kwana yaucewa in kika sanya a tafa ni kuma zan sa jamfa ba zato ba zammani san ki ya kamar rina. Samar sai ku buɗan hanya lallai zuma akwai maɗi ba ni tsoron shaɗi indai akwai ki a gefe mai zan da zan kara kanya. Zahiri na suka kuma baɗini na bika jarumje zan bi ka babu karya. Su ne jigon rayuwa ta wuce ba ruwa farin cikin raina ni ki zama uwar 'ya'yana. Ga sako a gare ka na miko ka kula da ni in ka zamo miji a gurina. Da sauri na amsa kira sannan na kara ɗamara kula da ki shi ya zama aiki a gurina. Rangaji zane kai har rawa zane a gaban ka domin kai kadai nake wa kauna. Ka zamo jiguna zan so ka gane nufina a bangaren soyayya ni kai ka zan zabi.